Ashaka ya posti cewa ya yi wa da mamana har tambayi ta ce gaskiya ina koma addinin Kiristiyanci. Na koma addinin Kiristiyanci. Kuma a ce tafi ne Allah sarki. a lokacin da ni kuma da ke na san ina hanyar gaskiya ne. Na kuma yanzu zafi a zuciya na jini don hankali Allah ya ji shi nan wallahi ta kalli ga babana na wata da nan yan wallahi in bani da wata gani ba wanda zai so ina da mu irin wannan farin ne ni na san cewa ina mu bata aiki ba ni san bata aiki ba da na zama na post da dare ni ko tabbaci tashi da ne abin da ta da kana cin ayoyin kan bari probas indaya rumawa inda kan gan cewa inuwa wanda ba na Allah ba wanda akan gaskiya ba su kama Allah sarki. na post Ba su ba ka da hankalinka. Mun nan don kine muna albarka. Cikin carbi da safe, da rana cikin carbi da maraice cikin carbi, Allah ya kine maka albarka, Allah kaza. Ga shi kato da nake zama kan gani. Wallahi kato da nake zama tun ni kawai nake kara. Dan ba wannan rashin lafiya ma da dukkan mai kwanan ne matsala ta ban da wata kin kwata ni tun da na karbe su almasiyu za su zo su yi an da suka ga wannan tsino ta dina aiki. Kwallo su yawa sura kira ya goma sha biyar. Yesu ya riga ya ɗauke la'ana. Yesu shi ne mai ɗauke la'ana. Shi yasa ya riga ya ɗauke la'ana ba wani wanda zai la'anta ka tabi ka tunda baka zalunci kowa ba, baka saci kayan kowa ba, baka yi ci amana kowa ba. Kai ba ruwanka. Mahaifiyarka ce kabaninta daban naka daban. Ko a Qur'ani ya ce wala tazaru wazratun wazra ukra illa ma ta'atiha. Wato Allah ya ce fazarni wa may yukazzibu bi hadha hadis. Allah ya ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bar ni da waɗanda suke ƙaryatawa wanda uwarsa ta tsine mishi albarka uban shi ya tsine mishi albarka bakin cikin shi ya kashe uban shi wanda da sanadiyan zuwan shi duniya amma shi yana da hakan ba komai bane saboda yana ga yana ci yana kushi yana zama kato Allah ya ce to irin waɗannan ka bar ni da su wa umli lahum inna kaydi mati Allah ya ce wallahi talala ya musu wallahi tallahi mamman talala Allah ya maka akwai ranar kin dillanci talala Allah ya maka wato ban yi da in sake magana akan Usman ba na riga na kulle pejin Usman makaranta da kabari za mu saka Anas ya replacing din kada ijod reality I have closed your chapter amma hirar da suka yi da shi da mamman na ga wani abu da ya tare min hankali mamman ya tambayi Usman yace Ashaka ya posting a page din shi mahaifiyarka ta kira shi a waya bayan ta ji labarin ka koma addinin Christianity Ashaka yace mahaifiyarka ta tsine maka albarka me zaka ci he Usman yace shi wannan tsinuwar bata dame shi ba hasali ma yayi bacci mai kyau kusan baccin da bai taba irin wanda ba he shi mamma yace to aini ma an tsine min albarka dadi shi ma iyayen sun tsine mara wanda fito muka bada a social media mutane suna kaman kiyayya ne billahi la ilaha illa huwa Muhammad Bishara Dore na rantse da Allah bakin cikin shi ne kashe mahaifin shi. Dan uwansa wanda suke jini da ya kira mu daga Niger yace ai bakin cikin shi ne kashe mahaifin mu kullum banda tsine mar da bakar addu'a babu abin da muke masa. Uwarsa ta tsine mishi albarka dan shi yayin sanadiyar mutuwar mahaifin shi. Shi Muhammad Bishara Dore. To yanzu Usman ya samu matsala da mahaifiyar shi. Maimakon ka bashi shawara ya kira mahaifiyan ya roƙe ta lallabanta har ta haƙura ya yi addinin kiristiyanicin shi ta yi addinin musuluncinta amma ya zama dai tsakanin shi da mahaifiyar shi akwai fahimta wannan ba shine shawarar da ya kamata ka bashi amma shi Muhammad Bishara da saboda iyaye sun tsine mar albarka shi yasa yake nuna Usman tsine maka da uwarka ta ba abin da zai faru da kai ba komai bane bakin cikin ka ya kashe ubanka sannan yanzu shi ma kana so bakin cikin shi ya kashe uwarsa yana ma har kana ce mai wala ta zuruwa zan ai Qur'ani ma ce kabarin uwarka daban naka daban idan muka ce mu ku jahilai ne sai Pastor Muhammad kai jahili ne ba abin da ka sani akai yanzu wannan shawara da kamar ta saba wa ayoyin tewa a cikin Bible kuma I will prove to you a da wannan program ne ba ayoyin Bible guda uku ya karanto yi misquoting din su ba daidai ba that is the reason why I always respect Pastor Benjamin a cikin Pastor Tin Arewa zai yi wa kai na sha bibiyan Pastor Benjamin ko zan kama shi misquoting amma ba yi Pastor Benjamin amma wallahi wannan ba kawai saurara ne na ji aka wayin su a kwata ma misquoting din ayoyin kaga wannan Galatians chapter 3 verse 13 ka zo kana cewa Colossians inda
duk amma ban zo in maka gyaran Bible ba, ban zo in maka gyara. I want to prove to you from biblical point of view. Shawarar da ka ba Usman is a wrong advice. Kuma Bible ya umurci ka girmama iyayen ga ko addinin su ba dai ba kamar yadda Qur'ani ya umurce mu. Annabi Ibrahim shi muke kira Abul Anbiya. Mahaifin shi ya binciken shi, mahaifin shi ba musulmi bane. Mahaifin shi yana bautan gunki. Amma mai Annabi Ibrahim ya ce rashin kunya mahaifin shi dan suna addini ba dai ba. Ce mishi ya abati, ce mishi lima ta abudu ma la isma wala yubsir wala yughni an ka sha ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ini adika siratan sawiya. Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytan kana rahmani asiya. Ya abati inni akafu an yamassaka azabu min. Haka yake wa baban shi wazi qala aragi anta an aliyati ya ibra after he was expelled by his father. Baban ya kore shi. Amma Annabi Ibrahim yace sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi yafiya. Qala salamun alai. Sannan ma yace aminci Allah ya tabbata a gare ka. Qala salamun alai sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi yafiya. Bai yi baban shi rashin kunya ba. Dan me ba za ka ce Usman ya kira mahaifin shi roƙe da su shirya ba. Lokacin da muka kai Usman ƙauyen su, mahaifiyar shi ta ce wallahi tallahi kullum ta tsine mar albarka, ta mar mummunan addu'a dan duk dangin su duk zuriyar su ba wanda kuma Kirista ya shi. Ni Adamu Ashaka na sa gwiwa na a ƙasa muna roƙon mahaifiyar Usman ta yafe mar fiye da awa biyu sannan ta yafe mar. Shi yasa duk lokacin daga musulun da zuwa yanzu sau uku yana zuwa ganin iyayensa. Na ƙarshe da zai je iyayen shi, da zai je wajen iyayen shi, na bashi naira 40,000 na ce kai mahaifiyarka sayayya. Na tura mar kuɗi naira 100,000. Malam Haruna babanci ne da ya tura mar 50,000. Muka ce ka je ka gaida mahaifiyarka, ka mata ka saya mata tura min zanuwa kai wannan ba muku magana dinki da wasu abubuwa da muka bar ba. Ka ce Adamu Ashaka da Malam Haruna suna gaida mahaifiyarka. Ya je ya dawo shine mahaifiyar ta ji labarin ya koma Kirista. Wallahi da ta kira ni ina ji tana kuka. Tana Allah ya isa da haifan yaron nan da barin shi ne da ya ci mini. Allah ya isa tsakaina da yaron nan in na mutu a yau tana ga ƴan uwan idan na mutu a yau Usman ne ya kashe ni. Ina ji wannan ganin wayana ai wallahi idan kika mutu shi ma yayi mun kashe shi. Ƴan uwanta kuka suke yi suna tsine maka albarka. To shi mamman saboda shi ma tsinanne ne iyaye sun tsine mana albarka. Me ba Usman shawara da lalle mahaifiyar su shirya. Wallahi babu Kiristan da ya taba musulunta ta mace ko ta miji. Ya dawo nan wurin musulunci. Kuma iyayen suka yi fushi da shi. Face ya yi mun bi duk hanyar da muka san za mu bi su shirya da iyayen. Sa'adatu wata yarinya wacce ta musulunta a sami naka a Kaduna. Iyayenta sun kore ta. Saboda lokacin yayin sun yi fushi haka muka aurar da ita. Sanda aka yi aure ni na muka umurci mijin natan. Da Malam Abba Bino Abba Allah ya saka mar da alkhairi. Muka ce wa mijin ya dauke ta su je garin iyayen. Su roƙi iyayen su bada yanzu da nake muku magana wallahi sun shirya mamanta da babanta suna Kirista ita musulunci amma kuma suna gutan sun shirya suna waya suna komai mun shirya su. Ko wannan yarinyar da ake ta rikici mahaifiyar ta kai mu kotu. Kullum idan mahaifiyar ta kira ta tana kuka tana ba mahaifiyar baba ki hakuri baba ku yi hakuri na san nayi kuskure kawai musulunci ne ga ba mu taba ce mata ta mahaifiyar ta rashin kunya ba mu taba ba saboda addinin mu ya koya mana kai girmama iyaye fa bai da alaka da addini wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa abdullahi wa la tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana. Shi Qur'ani kawai ka gaida iyayenka. Qur'ani bai ce iyayenka in musu ko musulmai ne ko ba musulmai ne kawai ka girmama su. Har Qur'ani ya gaya mana girmama iyaye dole ne ko musulmai ne ko ba musulmai ba. Shi ba ga Fir'auna a tarihin duniya ba taɓa samun ɗan adam da ya kafirci da Fir'auna ba. Qur'ani san dai a maji sunan Fir'auna sau 76. Fir'auna ne yace faqala ana rabbukumul a'la. Faƙala fa yace ana rabbukumul a'ala ni ne ubangijin ku madaukaki babban in ma akwai ne Allah ni ne babba ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yace ban san kuna da wani ubangiji ba in ba ni ba. Fir'auna fa Allah da kanshi fa Allah da kanshi amma duk wannan iskancin da Fir'auna billahi la Fir'auna yana girman mahaifiyarsa. Fir'auna zai uwar shi biyayya kai ne ba za ka uwarka biyayya ba dan ka koma Kirista. Ka je wani ɗan iska wanda baƙin ciki ne so kashe iyayen shi ya zo yana zuga ka akan cewa ya tsini ma da ta yi ba abin da zai. Fir'auna
annabi Musa da annabi Haruna sun yado Allah harkar da Fir'auna wa Allah Musa rabbana innaka atayta fir'auna mala'ahum zinatan wa amla wa fil hayati dunya rabbana la yudilla an sabila rabbana mis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu addu'a su kai qala qad ujiba da Allah ya ce na karbi addu'an ku kai da annabi Haruna shi ya za jawazabi lokacin da yan bani Isra'ila suka je haye wannan kogin Fir'auna ya je Allah ya halaka da fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka adda wa inna kaseeran minan nasi ana ajalla Allah gafilun halakar da Fir'auna amma bari ku ji lokacin da annabi Haruna da annabi Musa suka yi wannan addu'an an dauki lokaci Fir'auna bai mutu ba me yasa bai mutu ba saboda lokacin mahaifiyar shi tana rayu kuma Fir'auna yana mata biyayya a kudurin su malamin tarihi suka ce bayan mahaifiyar Fir'auna ta mutu Allah ya zartar mar da wannan addu'a da ya karɓa nasu annabi Musa sai mummunan ƙarshe saboda da shi girmama iyaye bai da alaka da addini zaka girmama iyayenka ko musulmai ne ko ba musulmai ko addinin ka ɗaya ko ba addinin ku ɗaya ba asfas iyayenka ne wallahi tallahi ka girmama su shi na wannan mamman idan muna ce mishi jahili ne ba abun ne zane a littafi mai tsarki muna zuga muna cin mutuncin shi inda ku ba jahilai bane daga shiyar Usman inda mun san Bible da za ka san abun da kuke according to Bible ma kuskure ne na yi challenge din duk Kristan duniya ya kawo mini inda Bible ya ce karka yi mahaifanka biyayya in har ba addinin kuɗi ba ka kawo mini aya guda ɗaya in kun isa amma ni yanzu barin ka duba 10 commandment all the Christians believe in 10 commandment Exodus chapter 20 verse 4 to 5 bari ku ji me yace I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself. You should not make unto yourself any graven image or likeness of anything, neither in the heaven or in the earth or in the water under the. You should not bow down to no other. I am the Lord your God. I am a jealous God. You should not kill. You should not be false against your neighbor. You should not commit adultery. Sannan yanzu ka ce me? You should honor your father and your mother. Exodus chapter 20 verse 12. You should honor your father and mother. The word honor, the dictionary meaning of what honor meaning to respect. Ka girmama uwarka da ubanka. Bible bai ce ka girmama uwarka da ubanka in addinin ka ɗaya da su ba. Kawai duk uwarka ko addinin ku ɗaya ko ba ɗaya ba ka girmama. Qur'ani ma haka ya faɗa. Wa abudullah wala tushriku bi shay'in wa bil walidaini ba ce walidaini in musulmai ne ko ba musulmai kawai ka girmama su ko musulmai ne ko ba musulmai ba. To shi ma Bible haka ya faɗa. Ka karanta book of Proverbs chapter 23 verse 22 Bible ya ce you must respect and listen to your father and mother. Dole ka ji maganar da uwarka da ubanka za su gaya maka. Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Afisiyawa kenan da Hausa ko sura ta 6 aya ta 1 zuwa ta 3 je karanta mai babu fada kar kai da ka saba umurnin uwarka da ubanka dole ka ji duk abin da za su ga ba kuma dole ka girma su haka babu fada amma saboda jahilai ne ku ba ku san littafi mai tsarki ba ku karatun babu jahilai ne ku abin da kuke faɗa ba ku san is against the teaching of your book amma ba ku sani ba saboda jahilai ne ku saboda haka wallahi bari in ga maka Usman Muhammad bishallah uwar shi ta tsine mar albarka uban shi bakin cikin shi ne ya kashe uban shi duk da ba zan boye maka ba Usman ko bana tausayin ka kuma bana kaunar ka bana tausayin ka kuma bana kaunar ka sai ka ce amana muna bada ko ba ni Kirista bai taba damuna ba in ga ko ba Kirista yayi me mutane nan suka musulunta wannan tafiya jalingo da muka yi ni da Malam Haruna Babanci ne du billahi allazi la ilaha illa huwa cikin sati 3 muka shiga jalingo Taraba muka shiga har Kemeru muka je har Kurmi ba Isa iya ƙauyukan nan da muka shiga cikin sati 3 nan fiye da mutane 300 suka karbi addinin musulunci more than 300 people accepted Islam a iya shekaran nan kawai da muke ciki mun ba mutane sun fi 1000 kalmar shahada so idan ka koma Kirista mai Usman a lokacin ka koma Kirista yanzu da nake muku magana nan yanzu jiya akwai jarinya da ta musulunta kallon kuma ban yi zan yi posting din bidiyon ta jiya nan ta karɓi musulunci a wurina to dan gabar musulunci mai kullum shiga musulunci ake sai da fitan ga musulunci bai dame ba kai da mara kake musulunci babu wani amfani da zaka yi musulunci saboda kai baka da ilimin Bible baka da ilimin addinin musulunci kuma daga koma Christianity ma na san ba wani amfani da zaka musu dai zage saboda haka wannan bai dame ba kawai abun da ya dame ni dama cin amana da kai ka sa Masari ya kashe kuɗi miliyoyi naji Usman ya tambaye ka cewa an ce Masari ya kashe kuɗi kace ai an kashe kuɗi a account din makaranta aka sa kuɗin ba account din ga zaura ga babu wanda sai sa ka biya mu da ba za mu sa ka biya ba wallahi ba za mu sa ka biya ba za mu tura Anas ya replace ɗinka very simple and that
ba mu sa ka biya ba, dan me za mu sa ka biya for what? Wallahi ko da a ce makarantar mu sai da replace ɗinka ba za mu sa ka biya ba. Dan an kashe maka wannan kuɗin yeme, kuma wannan ba zai hana mu taimaki wayansu ba. Ko yanzu a cikin wayanda muka musulunta akwai wanda za mu kai makaranta, kuma akwai mutane za su abin da kai ba zai hana mu taimaki wayansu ba, kuma shi ma masarin wannan ba zai hana ya taimaki wani ba. Ni dai kam soyayyen da masari ya nuna ma ko uban da ya haife ka bai nuna ba, dan shi ubanka almajiranci ya kai ka je ka yi bara a baka abinci ka ci. Shi kuma masari ya ɗauke ka ya biya kuɗinsa, aka kai ka makarantar da kana zaune ga fanka ga komai a makaranta ba ɗauke wuta, makaranta ba da aka kai ka makaranta ne na 'ya'yan manyan mutane masu alfarma, aka kashe kuɗi masari ya kai ka a ce da kai a sha da kai ba don komai ya kai karatu, karatun nan kanka za ka yi ba, kanka za ka yi ba, kace ba za ka bari ba, to wannan mu ke dame mu ba, ka gane? So a bani shawara da zan baka na ƙarshe, duk da ba na son ka, ba na ƙaunar ka, amma zan baka wannan shawara saboda ni ba na son mutum maci amana. Kuma alhamdulillah da yawa daga cikin kiristoci mun yi waya da su, da yawa daga cikin kiristoci billahi lazi a jiya kadai na mun yi waya da fasozin ga suka sai su ba su yadda da kai ba, daga ba musulunci ba irin zagi da baka addinin kristiyani ba, ka ce Yesu Bulus ne ya kirkiro addinin, dukkan voice ɗin ka muna da shi, ka ci mutuncin addinin. Ni ma yanzu zan dalilin da zaka bar musulunci ka bar kristiyani, ni na so ya bada wata hujjar da ta sa ya bar musulunci, baka da wani hujja. Ko jiya uwar ɗakin ka matar aure ce, ba zan sa voice ɗinta a waya ba, ta gaya min maganar da kuka yi da ita, uwar ɗakin ka ta ce mana kai ka bar kirista ne dan ka bawa Adamu Ashaka da babanci ne duk da wa'annan malaman haushi. Uwar ɗakin da muka je ɗakin gidanta da kai, ka dawo kirista ne dan ka ba mu haushi saboda makarantar da kake an ki a barka ka rike waya, shi za ka kuma ranka ya ɓace kuma addinin kiristanci, amma kai a ranka ka san wallahi musulunci har yanzu gaskiya ne. Billahi lazi la ilaha illa zan iya saka voice din duniya, amma saboda mata aure ne ba zan iya sa voice ɗinta which aure ha dole ba, haka ka faɗa, kace kai har yanzu a ranka ka san musulunci gaskiya ne, haka ka gaya mata. I have the voice record. In fact zan nemi izinin ta ma zan sa a social media, kiristocin ma su san zaman da za su yi da kai, wallahi na sa a social media, ku bi ni bashin wannan abun. Zan roki matan tunda mata aure ne ba zan sa voice ɗinta a social media without her knowledge ba, ko mai roki mijinta yadda kai waya da ita ta turo voice recording din Usman a koma ga Christianity. Uwar ɗakin ka ta Zaria wacce har kana kokari ka aure ta a gidan, tace Usman me yake wara, kace mata kai abun da ya bata maka rai. Malam Haruna ya nuna maka in dai ba za ka ajiye waya ka koma wannan makarantar ba saboda kudin da muka kashe maka, to mu ba kai kuma tun da ka musulunta mu muke daukan nauyin ka da cinka da shan, hatta data baka aiki komai Usman, baka taba rasa komai ba, hatta data waya in ga Usman ya kira mu muka samar. To ya gaba da baban Cinedu ya ce mishi idan ba zai ajiye waya ya bi wannan makarantar ba, so mun cire hannun mu akan shi. To shi kuma idan ni da Malam muka cire hannun mu akan shi, dama mu muke taimakon shi, to ya zai shi kuma makarantar nan kuma ba a rike shi, kuma ba zai yi wata hudu bai rike babban waya ba, kawai ya fara kira waya kuma addinin Christianity. Usman ka irin jahilcin, idan yanzu ba jahili ba za ka koma Kirista kai waya da musulma ka gaya mata irin wannan magana, ka ce mata kai har yanzu a ranka musulunci gaskiya ne, billahi la ilaha illa huwa, ka ce har yanzu kai a ranka musulunci gaskiya ne, ka san Yesu ba Allah bane, amma kawai kai ba za ka iya zama a makarantar can ba waya, kai wata hudu baka rike waya ba dan kai ka saba da chatting da waya ba za ka iya ba. Baban Cinedu kuma ya ce in dai ba za ka aje waya ba mu ba kai kuma idan ka rabu da mu muke ciyar da ka muke waye da sauransu, shi za ka kuma kawai ka kira yan wanga Kiristoti ka koma can saboda kai, amma dai a ranka kai da musulunci gaskiya ne. Haka ga ba ta turo min recording je da daddare, ta turo min recording nan kuma wallahi na sa a social media. Sana da Kiristoti bari ku ji, ko ku yadda ko Allah sa ku yadda, na rantse da Allah da ya halice ni Pastor Usman bai bar addinin musulunci saboda yana tunanin musulunci gaskiya bane, wallahi tallahi bai bari ba. Shi yana a cikin maganar da matan ta gami da ta ba shawara yake cewa shi ko yanzu in dai makarantar da za su yadda ya rike waya wai zai iya da addinin musulunci. Ai bari ga maka wata magana ku, na rantse da Allah Usman ku ko mafarkin kai ka dawo addinin musulunci, dai ka je musulunci ba na bane, ba za mu hana ka dawo ba, amma idan ka koma addinin musulunci ta wurin wayansu ba ta wurin Adamu Ashaka, ka je ka tambayi Kefas. Ai Kefas ya dawo addinin musulunci, nace uwarka ta yi kadan ka dawo addinin mun ta wurin, idan ka je ka musulunta ta wurin wayansu ba irin ke taimakon da mu fa ba, mun sa Kefas makaranta kamar yanda muka saka, mun kashe mar kuɗi. Su ba su Umar Yusuf suka yi shi ya koma Kirista, ya faɗi maganganun banza, yana faɗa suka watsar da shi, ba sa taimakon shi.